sautin waka na wake tsantsan aure ga amarya da ango suna ta taku dai dai ga zuby da waka da baituka na dai dai a gidan ɗan girma wakar ɗan girma ga amarya da ango suna rawar su a fili angon ya daga amaryar ta juya Amarya tare da ango auren soyayya dadi kashi kunyo auren sunna wakar aure baka doka wa amarya tare da ango auren soyayya dadi kashi kunyo auren sunna maza maza fito file amarya kita karawa ba sanya auren ki ake ba karya na san ki akwai tarbiya ga ladabi ga biyayya mai ilimin islamiya da na boko ba ta sanya kai amaryar nan ba karya kin hadu sosai amarsa ta ango wakar aure baka doka wa amarya tare da ango auren soyayya dadi ga shi kunyo auren sunna ango miji ga amarya yanzu na dawo a gare ka yau ne ranar auren ka kyakkyawar matar ka makabarka ka kula daga hakokinta yanzu ya dawo daga kanka amarsa amaryar ango a gare ta ka zama jigo akoko na ce maka bango amarya ga tambalo ango ga tan aiki amarya kin iya girki ki safu ta ce daga daki ki sa turaren kamshi domin ki burge ango amarya Amarya tare da ango auren soyayya dadi kashi kunyo auren